malam gidan nan fa alƙur'an zan ci gida gurin nan. Ai ba zan fasa ba sai na samu guri na zauna saboda billahi ladhi in wani ya gani nan gurin zai gaje na in san mashi. Bari in fara lallika ba kowa. I don't want peace. I want problems always. Fa ya kulle fa ba harka. Ana ga ma ba harka garin mu. Na nake na rike nan fa ina tunanin harka ce fa ta samu fa. Ran samu gurin dan kintsa. To ai kai gida ce ma alaji. Wallahi gida ce. Kai alhamdulillah. Yau kwana na uku ban ci ba. Ko biyar alaji nake gaya ma babu. Biyar ban da ita. An samu garin kwaki ma zan hada da ita. Da dan kama wannan kawai. Yanzu me ya kamata ma ne kai? Ko in kulle ta? Ko kuma ne ta ina zan bune ma yanzu. Hai. Ta ina ya kamata in yi? Ko tunan nan bara ne mutum ya kai. Amma to ai a kan harkar nan yanzu ka na gaya ma. In ba haka bane yanzu. Ya wannan. Kuma ma nake ji. Allah I don't want peace. I want problems always. wai ga dan nan. Assalamu alaikum. Ya barka. Ya barka. Yawa. Allah ayi lafiya. Madalla da Allah kan ba nake. Wata ayyul walle da cin jefar da wasu ɗan ɗoran kayan mahaɗi ne a ciki. Idan Allah ko kun gani. To mun ne kaga yanzu nan muka na baro wata na to muka haɗu da abokina nan muke da shira. Me kuma a ciki? Na ce ma kayan makari ne ciki. Kwana na dare yau ban ci komai ba. Ban sai dai sha ruwa. Ana wata ga to ai mun wannan dukkan wajja shi. Dai dukkan wadda ce kana ana karɓar wannan kebula fa. Wallahi billahi. Wai anya kuwa. Dukkan wajja shi. Ya wannan fa akwai rigima fa kai. Ba wani wuce ma fa. Okay, za ka wuce? To ba damuwa sai mun haɗe. Shikenan sai Ba damuwa sai mun haɗe. In mun haɗe komi kenan kaji. To ba magana ba. I want problems always.